yanzu ban san yadda zan yi ba Kenneth. Aikin da nake yi Kenneth an tsira ni daga aikin Kenneth. Ga shi ban da wani abu wanda zan yi Kenneth. Ga gidan ku yanzu magana da ake Kenneth a kuma min wuta in turo magabata na Kenneth. Yanzu haka magana da nake maki Kenneth ba ni da kuɗin da zan ba magabata na wa'anda za su iya zuwa a gidan ku su kawo mu. Ban san yadda zan yi ba Kenneth. Ga in na rasa ki yanzu ban san irin mawuyacin halin da zuciya ta zan iya fatawa ba Kenneth. Rasa ki tamkar rasa wani sashe ne daga cikin jikina Kenneth. Ke kaɗai ce wadda nake so Kenneth. Ke nake burin ki zama uwar ƴaƴana Kenneth. Shu'aibu kenan. Ka sani rasa ka gare ni tamkar rasa rayuwata ne. Da na rasa ka a rayuwata, ƙara da rasa komai nawa. Kai ne farin cikina, kai ne abin alfaharina. A koda yaushe burina ya kasance ka zama uban ƴaƴana. Dama ina tsammanin wannan ranar za ta iya zuwa. Wannan gashi kuɗi ne. Na san ya isa. Aure ne, ka sayi gida har ma ka sami jari. A gaskiya Kenneth in faɗi maki gaskiya ba zan iya ansar kuɗi daga hannunki ba Kenneth wanda zan turo a gidan mahaifinki domin aure ki Kenneth. Wani irin ido kike so an kalli mutane idan suka ji cewa ni ne mutum na farko wanda ya anshi kuɗi daga hannun budurwar da yake so har ya aure ta Kenneth. Shu'aibu kenan. Ai wannan abin ya kasance sun tsakanina da kai. Babu wanda ya sani kuma babu wanda ya ji, babu wanda ya gani. Ka sani komai na mallaka a rayuwana zai iya mallaka maka shi. Kai ne farin ciki a rayuwana. Shi kenan Kenneth. Gaskiya da ba nan da ina son ki ba Kenneth. Ba zan iya ansa kuɗi daga hannunki ba har in je turo magabata na ɗaura mana aure. Amma Kenneth saboda san da nake miki shi ne ya ja har na kai ga na amshi wannan dukiyar naki Kenneth. Na gode kuma Allah ya ban mu tare.